Ba me ko musu difa? Okay, shi ne. Kai malam wannan gyaran 200 fa za a yi shi. Mene? Takalmin na ga sai an yi gyaran nan gaskiya 200 ne. A fan taba sama zan baka ba 200 ba. Wanke takalmin kawai shi ne 200. Jaka daya. To dai na dai gaya mana. A'a, naira 100 za a baka. To a bar shi, a bar shi. Ko kaman za ko mota ce fa ko mota ce iyakacin ta ma kenan. To ai takalmin naka ne na ga ya yi da tiga shi duk gegen takalmi wannan takalmi ya ka. Barka. Allah ya. Lafiya. Me gyara? Wala gyara da kai min yanzu nan. Ta ya zani. Okay. To bari a dan idar da na wannan da Allah. A shin kai wannan idarwa? Ba kai min do Allah. Wanga katin takalmi da ka sai ka idar. A gidan sama ne ba katin takalmi ba. Ni ma na da kai ne? Yi min do Allah kai. Kuɗi fa zan baka. Ka dan jira kuɗi zai ba kai ma kuɗi za ka. Shin ni kasa dutse duwatsu da ne baka? Shin do Allah ka adla wanga katin takalmi kamin gyara do Allah ko? A gidan sama. Naga mala ya riga ka. Yawa garai. To ai naga ya riga ka ne minti daya. Allah dinki ɗaya za ka yi min nan ne ka din ka ce abin nan do Allah. Domin Do Allah aje ki. A kai Do Allah. Mala ina ruwanka? Ka katin takalmi ka ce ana ma aiki. Wanga takalmi kamata ya ka ai ma aikin shiga ga daji. Ka shigo cikin al'umma ka ce amma gyara wanga sai ka ce mota. kamfani zan je a ja wanke ta. Sweet what? Yalla bai. Kai kina da Allah. Yalla bai ya riga ka. Ya riga ka yi sa nake yi amma yanzu za a ma. Kai hakuri yanzu za a ma. Kai ka shigo ga takalmi cikin al'umma ka ce za ka yi holi. Ba shi ba da cikin daji. Wallahi takalmin na gaya mai ga kuɗin shi amma ya gaya min. Da bura uba kana kai ban fa son gidadanci ka gane? Ya kamata ban fa son gidadanci. Ko ɗakin cin nema da bura uba ba a yi min. Kaɗan ne aiki na za ka ce ya fi kuɗi ne. Nawa ne kuɗin naka? Nawa ka baka shi? Naira 100 na bashi. 100 ka baka shi? Malam na baka 200 min na. Ƙarya yake bai iyawa. In yana iya kyautar 200 da wannan takalmin zai sa shi ba. Nawa a gare ka? Kai nawa a gare ka? Nawa a gare ka? Nawa a gare ka faɗi naka. Ka ajali je mai. Aikin banza aikin ofi. Gaba gani na hakan nan. Ko da ka ganin shawara ki arme na bakwai. To wannan duniya nake. Aljani ne kai. Na yi zaman Lagos. Abin nan kai kwata ka zauna a Lagos ba zaman Lagos ba. Kwata ka zauna a cikin kwata ka zauna a Lagos. Shi malam don Allah ya mi. Tun da baka aikin nan wallahi bacci nika ji.